mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah, muna gaishe ka manzon Allah, manzon Allah. Barka da sauka daha Al-Mustapha gatanmu, mun zo mutan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Barka da sauka daha Al-Mustapha gatanmu, mun zo mutan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Sarkin da ba shi da farko Allah kai na sanya fari, kai ne ka ban jiya yau magana a duke neman gari, ka shigo cikin lamari na Allah sa ya ban tai tsari, dan shugaba na annabi almukutari kogin sirri. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Tsira aminci kai wafiyayyen kauni zababbanka Al-Mustapha hadirin shirya kai wara gatanka, sa alihi da sahabbai masu hani da bautar shirka, sai auliya ullahi na tare da su a mai san barka. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Sarkin waliyai shehu Abul Abbas ga hannunmu, aljiyali da aba isa haga usulwara gatanmu, sai na biya madaki saboda in gaida shag Adamu, shag Sani baba Galiba da malam shehu Abdusalamu. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Farkon isa farkon mafaɗi ɗahe salamu alaika, yau ma kamar kullum mahabubillahi mai laulaka, mun zo mutan gausiya musamman don mu gaggaishe ka, ka shigo cikin lamarin mahabubillah ka sa albarka. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mutan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Yau ba maza ba mata kowaye da kowa murna, kaunar ka ta kasa buya ga ta zahiri mun nuna, mun tari yara maza da tijai har da yara ƙanana, ba wanda bai murna da zuwan ka nabi face sauna. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Wai shin ina kuke nema abota so da tsantsar kishi, rana ta nuna bajinta ta zo ya kamata mu tashi, kar mi kasa gwiwa in aka kyala mutum a bai an bar shi, tilas na ma hidima ko banda kuɗi na ranto bashi. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Mahamudu ba mu da wanda ya kai ka a zahiri ko gaibu, kuma kai kira mun amsa don gode wa sarki rabu, muka taru wannan waje mahabubullahi da hanajibu, karfe mu karɓi abin da muke Mahamudu ƙarshen hubu. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Lale da kai barka da zuwa dan Amina gatanmu, kairil bariyati mai tafin baiwa silar komanmu, komai muke da bukata gun Allahu ya gama bamu, sai godiya da yabo alhamdulillahi gun sarkinmu. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Musa Sutora naga kana ta zumamiye sanadi ne, zo kai bayani domin naga kamar akwai zance ne. Babu shakka Adamu masa zuciya ta so ne, ni ma na rere ban ko da baiti guda ɗaya talle. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Ya shugaba sitirar bayi Al-Mustapha faharinmu, kullum da san ka muke kwana tashi da duk lamarinmu, dan gausiya na group duk fa mun dago hannunmu, sai jinjinar ban girma da muke ta magatanmu. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Ga shehu ne masu zanzar kishin Mustapha na gansu, duba ta can zakire ne ke zikiri ka je ka gansu, in ko kale ka ta can shuara ne ke ta baitotinsu, kowa yana nan gurin harjin da ka bar batun mu'insu. Barka da sauka da Al-Mustapha gatanmu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Dan kai ma'aiki na muka tare muke ta faman shauki, dan kai muka yi an kowa ya sanya sabon dinki, dukkanin mu
yan gausiya cikin ka muke da zabu da sulki. Haɗa kan mu alamu tare cikin tafiyar ka karo maki. Barka da sauka da Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Kafin sa aya a yaban zangai da hadin manka, ko da kaɗan a cikin gausiya masu yin hidimar ka. Farko isa Malam Ibrahim shugaba lasheka, Malam Muhammad Babala kai ma dole in sanyo ka. Idrisa Sultan gausiya manya usarkin himma, ga musamman Iliya ra'ayin ka yake kwarai ya kama. Malam Muhammad Bello da shi da rijalu ma sun kama, mai annabi sannan Isiyaka kasko mai barhama. Gaggarimi Alzakir su mare jiki sun baka, baban gida bangis kura gani in gaida Salisu harka, da Alhaji Gunda Nasiru Disha ya biya kuma soka. O kashe oge Anas wanda su ma suna kaunar ka, ga ya usara sai Nasrullah kanka ba sa ganda, sai Abba Mula mai kanwa ma ya buwa to Dauda, ga Baffa Algoro Habisisko hadimin Mahamuda, da Usaini Lazi Hamis Rafa ma yana ciki tanda, sai Ali Tabe ga kuma bayi Suriya a ciki ne, sannan Muhammad mai mata shi ma yana a sahu ne, ga nan mu dan Sir Isa Dallami yana a ciki ne, Ahmed Wadaju Suleiman Keke Sa'idu su da shi ne. Wannan kaɗan kenan a cikin gausi yana guzuro ne, na guzuro ne. Barka da sauka da Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Alhamdulillah mai saurare nan na so zan huta, a cikin yabon Mahabubullah mu tare abban binta, mai tambayar sunan mai wakar naka Adamu Masta, a cikin gari na Potoskum nan nake gangaro gausiya. Barka da sauka da Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Barka da sauka da Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon Allah. Barka da sauka da Al-Mustapha gatan mu, mun zo mu dan gausiya muna gaishe ka manzon